wannan lokaci kuma muna taya kamar na wannan nasara da aka samu. Yaya kaka wannan sakamakon hukunci na kotun koli? To na gode kwarai da gaske min tama da zuwa da kuka yi tattaki kuka zo wannan ofis domin ku ji ta bakin mu akan wannan hukunci. Da farko dai muna gode Allah subhanahu wataala da ya ba mu lafiya ya ba mu iko har muka kawo wannan lokacin da ita wannan kotun koli ta yanke hukunci akan wannan abubuwa da ake ta fama da suna shari'a akan zama na gwamna na jihar Kano, wanda kuma 'yan adawa suka kai mu kara kotu ta farko, muka je kotu ta biyu wanda ba mu samu hukuncin da muke so ba, muka gaba mana adalci ba, muka tafi kotun koli. To babu shakka yau rana ce ta farin ciki, ba ma gare ni ba ma ga iyalina kaɗai ba, ga dukkan al'umma na jihar Kano da sauran magoya baya wanda suke a cikin wannan ƙasa da kuma ma faɗin duniya baki daya. Alhamdulillah, tun daga yanke wannan hukunci al'umma sun fito suna ta nuna murnarsu, suna ta walwala, suna abubuwa na murna. To da haka rana ce ta shiga cikin tarihin, kuma insha Allah na tabbata za ta zama sam sosai a cikin zuciyarmu. A jawabin da kai ga mutanen Kano bayan wannan nasara da ka samu, ka yi kira ga shi abokin takararka Nasiru Gawuna da ya zo ya haɗa hannu da kai don ciyar da Kano gaba. Kazalika shi ma a tattaunawar da ya da mu BBC Hausa ya nuna sha'awarsa ko kuma fatan alherinsa gare ka. Ta yaya za ka yi aiki don ganin hakan ya tabbata? To alhamdulillah rabbil alamin, wato harka ta siyasa kullum muna nuna ma al'umma siyasa daban, wato yi wa al'umma aiki daban, zuciya na son ka taimaki al'umma daban. Yayin da kake shugaba kuma kuke ta adawa kuma kan neman wata kujera, wannan kowa yana da dama ya fito ya yi abin da yake so domin ya tabbatar wa al'umma cewa ga irin manufofinsa domin su zaɓe shi. Amma lokacin da aka gama aka yi zaɓe, aka zaɓi wanda ake so, aka rantsar da shi ya fara aiki, to ya zama wajibi akan wannan shugaba ya rungumi kowa da kowa, ya rike su domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. In banda sun kai makara har ta taho har zuwa wannan kotun koli, aini babban abin sha'awa ta shine su taho dama ba ma su kadai ba, ba Gawuna shi kadai ba, dukkan waɗanda suka yi takarkaro a baya su taho mu zo mu haɗa kai mu yi wa al'umma aiki. Akwai hanyoyi da yawa, ba wai sai ka ba wa mutum mukami ne zai nuna cewa a'a kun haɗe ba. Mukami daban, ci gaban al'umma daban. Kana matsayinka na tsohon ɗan takara ko na gwamna ko na wane ne, za ka iya zuwa ka ba wa gwamnati shawara, gwamna zai iya kiranka, gwamna zai iya zuwa gidanka, gwamna zai iya zuwa ofishinka, ku zauna ku tattauna abubuwa, ya nemi shawarwari, domin shi kaɗai ba zai iya ɗaukan dukkan nauyi na cewa ya san komai ba. Kai ma kana da naka, haka wani ma yana da naka. So da haka in ya zo aka zauna aka haɗa kai, to wannan zai ba da dama na a ba da gudunmawa. Abu na biyu shine ka yi ƙoƙari a matsayinka na shugaba ka manta da abin da ya faru a baya, ka riƙe gaba, ka tabbatar da cewa ka rungume. Na tabbata wannan kira da na yi, kamar yadda ka yi magana, shi ma ya karɓi, wato ya rungumi kaddara. To dama ni kiran da nake da shi kenan, da taho a haɗa kai, ba da gudunmawa, zama ana yin tararruka, ana tattaunawa, inda aka ga ya kamata a ƙara ɗora abubuwan alheri a ba da shawara ɗora, inda aka ga an yi wani kuskure a ba da shawara a janye wannan abu ko kuma a gyara yadda ya kamata. Your Excellency, gwamnatin ka tun bayan shigowa ta ɗauko ayyuka muhimmai kamar
kai ɗalibai ƙasashen waje da sauransu da kuma auren gata. A yanzu watanni 5 kenan wannan za a iya cewa shari'an nan ta kawo rabuwar hankali gare ku. Yanzu me gwamnatin ka ta sa a gaba? To ai ba ma watanni 5 ba ne, ai kar ka manta tun kafin ma a rantsar da mu ake bugawa, watanni 7 kenan ko 8 ma ana bugawa. Amma tun da muka shigo, idan ka lura ta ma za ka ga cewa gwamnatinmu ba ta taɓa tsayawa. Da mun biye ta wannan shari'o'in da ake, da babu abin da za mu iya tafuka a jihar Kano. Amma cikin ikon Allah muka kwantar da hakan domin mun yarda Allah ke yi. Duk irin rigingimin da aka yi kafin a rantsar da mu ba abin da ba yi ba, ku kun sani yan jarida. Amma Allah subhanahu wataala cikin ikonsa ya tabbatar da mu har aka zo aka rantsar da mu. So da haka mu a wajen mu ba mu ga dalilin da zai sa mu damu mu hana idan mu bacci kuma mu kasa al'umma aiki ba. Wannan shine abin da ya saka tun da na hau na yi sauri na kai wato na kwamishinoni muka kai aka rantsar mana da su majalisa ta zartarwa, muka yi masu ba da shawarwari, muka fito da dukkan mukamai da ya kamata mu bayar muka bayar domin a ci gaba da yi wa al'umma aiki. Kuma alhamdulillah rabbil alamin kamar yadda ka faɗa mun bujiro da ayyuka da yawa wanda ko a kwanan nan ma kajin na maganar da ta faro wurin gadoji kusan guda 2 ko 3. Akwai gadojin sama guda 2, akwai gadar ƙasa guda 1 wanda tuni ba da aikinsu kuma har ma fara su a Tarkudu da Gofa da Haruna. So da haka magana ta ci gaban al'umma musamman matasan nan maza da mata wanda muka ke kasashen waje, wanda muka biya kudaden makarantu da muka gyara, asibitoci da muka gyara, ba da magunguna kyauta da muke yi na yara da mata masu haihuwa, ba da tallafi da muke yi ga marasa ƙarfi har da mutane masu bukata ta musamman. Dukkan waɗannan abubuwa ne da muka zubo da su, da kuma karatun mata musamman da masu talla wanda muke ƙoƙarin mu inganta mu gyara shi, da farfaɗo da gine-gine. Duk waɗannan abubuwa da dawo da martabar ma'aikatan gwamnati da biyan haƙƙin 'yan fansho, duka waɗannan abubuwa za mu ci gaba da su. Yanzu ne ma za mu ce za mu sa ƙaimi mai ƙarfi ta yadda yake in Allah ya dada abin da muka al'ummar jihar Kano ɗaya bayan ɗaya sai mun tabbatar da shi. To a ƙarshe a cikin dai sanar baka kuma jawabanka ga al'ummar jihar Kano, ka sanar da wani sabon tsari wato zauren dattawan jihar Kano. Mutane da dama na ganin cewa abu ne da aka rasa a wannan jiha. Wace riba gwamnatin jihar Kano take so ta ci daga wannan sabuwar manufa? Wato na ji daɗin wannan tambaya tama da kai. Duk wato wata jiha ko wata al'umma da ba ta da shugabanci, ba ta da masu faɗa mata aji, musamman shugaba, kamar duk gwamnan da ba shi da dattijai waɗanda suke sun taka rawar gani a baya, wanda yake sun rike mukamai manya-manya ta kowane fanni, wanda a lokacin shi ma bai ma sun inda yake, bai ma sun yake ba. To duk gwamnan da ya zo ya wato wofantar da su, ya wulakanta su, tana tabbatar maka alatala da zai samu ci gaba. Babu jiha a arewa da wato martaba ta manyan mutane da tijai ta lalace irin jihar Kano. Kuma wannan duk rigingimu da ake, duk rashin tarbiyya da za ka gani, duk wata wato wani rashin tarbiyya da ake fama da shi, rashin mafaɗi ne. Duk wani taurin kan wani shugaba a kan ko gwamna ko wani wani ne, in ka ce in ka gani wato rashin ɗaukan shawara ne na wannan dattijai. Da ana ɗaukan shawararsu, ana girmama su, ana nuna musu yauwa an yadda da su, kuma an yadda da abubuwan da za su yi, domin su ba masu son zuciya ba ne, da jihar Kano ta ci gaba fiye da yadda take yanzu. Saboda haka na zauna ne la'akari da wannan, kuma Allah ya ji kan dattijo kamar Alhaji Bashir Tofa, wanda ya yi matuƙar ƙoƙari. Da Allah ya sa Alhaji Bashir Tofa yana da rai, da yanzu ma tuni ina ganin wannan abubuwa ya tabbata, domin mutum ne mai kishi a
akwai manya-manyan mutanenmu duka wato manya-manya wanda su rike makamai